أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل إنا لله وإنا إليه راجعون. Tabbas musulunci ya fada cikin gagarumar masifa a daidai lokacin da malamai waɗanda za su shiryar da bayi zuwa ga Allah ya zama sun zama maha'inta, sun zama masharranta, sun zama makiya Allah irin haka. Wallahi Allah shine shaida na kaɗu ƙware da gaske da nake bibiyar wa'annan audio da wa'annan makiya Allah suka datse don yin sharri da ƙage ga Maulana Amirul Wa'izina Dr. Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Ganin yace wa'anda ake cewa malamai suka ƙware gudan ha'inci da munafanci da zamba cikin aminci dan kawai su ɓata wanda a tunaninsu barazana ne ga abincinsu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan ita ce murya ta uku wacce Bakari Mika'il ya datse wa Maulana Amirul Wa'izina. Abu na gaba mu ƙara saurarawa mu ji yanda ya jingina wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam wato alfasha. Anan ne ja ta iko hadisul fali allazi rawa Anas, nazo muku da hadisi mummuna magana kama wa annabi kwarkwata da Anas ya kuma kirkirowa. Kuma a ina a ɗakin matan aure, a ina a gadanta, a ina kan cinyarta. Wa sai da taimaka girki ce ko shi sannan. Wannan murya ce guda biyu ne ya haɗe su a mai da su guda ɗaya. To wannan ita ce murya ta ɗayan da ya ciro ta a cikin karatun Jawful Fara majalisi na 108 inda ya ciro sakan 23 daga cikin karatun awa 2.5. Bari ku ji murya ta biyun da ita kuma ya ciro ta a cikin karatun Jawful Fara majalisi na 144 inda ya ciro sakan 37 daga cikin karatun kusan awa 3.5. Abin takaicin abin bakin cikin a wannan murya ta biyun ba kala ha'inci da zamba da ƙarya da ƙage da bai yi shi a ƙarƙashin wannan murya ta biyun ba. Bari in sa muku ita. Maƙiyan Allah maƙiyan annabi sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana tafka ku a riwayoyin naku kuna mai da shi kwarto. Akwai kwarkwancin da wuce ka shiga gidan mata aure kai maka girki ka ce koci mijinta rana ka tada kai da cinyarta ta sa hannu a kanka tana maka kama kurkuta kai bacci a cinyarta kana mabarke mabarke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine sakan ni 30 da ya hada da wancan sakanni 23 na baya ya tashi murya daya a cikin wancan audio nasa da ya dan cin zarafin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Na'am, mai sauraro zai ji a baya na ce ya ciro sakan 37 a cikin karatun Jawful Fara 144 amma a yanzu wannan da na sa bai fi sakan 30 ba. A fagen gwanan cewarsa gurin munafunci da ha'inci da zamba cikin aminci ya mai da shi sakan 30 din, amma duk wanda ya koma ainihin karatun zai ga daga inda wannan lafazi na Bakari ya fara zuwa ƙarshen lafazinsa, inda malam shi ya fara wannan lafazi zuwa ƙarshen inda ya sauka sakan 37 ne. Sai ya mai sai ya cire sakan 2 bayan sakan 9 na ainihin karatun, sai ya ɗauko sakan 2 a gaba ya jona da sakan 9 nan, sai ya ƙara matsa gaba ya cire sakan 7, ya matsa gaba ya ɗauko sakan 15 ya jona da wancan sakan 9 da sakan 2 da ya haɗa ya tashi ma'ana guda ɗaya ta cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi yayi. Domin duk wanda ya koma ainihin wannan audio zai ga ba abin da ya haɗa karatun Maulana Amirul Wa'izina da tabbatar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kazanta. Bari in fara warware muku wannan gaba ta biyan dan ba inda yayi ha'inci da munafunci da iskanci da rashin mutunci haƙin manzon Allah irin wannan gaban. Bari ku ji ainihin yacce sakannin suke. Maƙiyan Allah maƙiyan annabi sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba. Gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku ta ƙarya kuke addinin annabin ku ɓata shi kuke kuna mai da shi kwarto. Wai kuma wai muskore wadda nake nace an mayar kwarto wasu ta zama abinci wai na faɗa su suka faɗa ni korewa nake. Akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan mata aure taimaka girki ka ce koci mijinta bana ka tada kai da cinyarta ta sa hannu akan ka tana maka kama kurkuta kai bacci a cinyarta kana mabarke mabarke. To alhamdulillah wannan shine ainihin sakan 37 da ya ciro ya cire wasu sakanni a tsakiya dan ya canja wannan ma'ana
ta korewa ma'aikin Allah wannan ƙazanta da ainihinta wani ne ya faɗe ta, ɗaya daga cikin malaman Najeriya Maulana Amirul Wa'izi ne yake korewa a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan munafikin bawa kuma zindiƙin bawa ya mai da shi cewa Maulana Amirul Wa'izi ne shi yake nasabtawa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam wannan ƙazanta. Ga duk wanda ya koma ainihin audience ya saurara, Bakari Mika'il ya ɗauko wannan magana ne daga inda Maulana Amirul Wa'izi ne yake cewa maƙiya Allah maƙiya Annabi, sharri za ku yi wa annabinku ba ku iya hinsa ba, gashi ana kama ku a ruwayoyin naku. Sai ya cire gabar da Maulana Amirul Wa'izi ne yake cewa ta ƙarya kuke wa annabinku, ɓata shi kuke yi. Sai ya ɗora da inda Malam yake cewa kuna mai da shi kwarto. Sai ya ƙara cire gabar da Maulana Amirul Wa'izi ne yake cewa wai kuma korewar da nake in na ce an mayar kwarto, wai kuma sai ta zama abin cewa na faɗa. Su suka faɗa ni korewa nake. Sai kawai ya ɗora da inda Malam yake cewa akwai kwartancin da ya wuce ka shiga gidan matar aure zuwa ƙarshen inda Maulana Amirul Wa'izi ne ya sauka. To, mai sauraro anan nake so kasancewa ainihin wannan karatu raddi ne da Maulana Amirul Wa'izi ne ya shi ga wani malami mutumin Kaduna, inda yake nasabta wa Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa an rawaito masa wai Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana zuwa gidan wata mata mai suna Ummu Haram har ta dafa mai abinci ya ci, ta kama mai kwarkwata wa iyaz billah. Ga dai wannan malami kuji maganganunsa da ya faɗa da bakinsa, wanda ainihin wannan karatu da Maulana Amirul Wa'izi ne ya raddi ne gare shi. Hadisi na 994 yace haddathani Yahya an Malik an Ishaq bin Abdullah bin Abi Talha an Anas bin Malik qala Anas bin Malik ya rawaito wannan hadisi yace me kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza dhahaba ila Quba, in annabi ya tafi wuri Quba inda yake an yi masallaci yanzu a wurin masallacin na annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya alwala a gidan shi ya je wurin ya yi raka'a biyu yana da kamar ladan ya yi umra. Masjidul Quba yana nan a Makka ko a cikin Madina, ko da yake garin ya haɗe da shi da kamar ƙauye abun nan ne, hai anguwa. To wanda ya je wannan annabi yadkhulu ala Ummu Haram. Akwai wata mata sunanta Ummu Haram bint Milhan. Annabi kan shiga in ya je Quba sai ya shiga wurin Ummu Haram bint Milhan, fatut'imuhu, sai ta kawo abinci ta ciyar da shi ta bashi. Wa kanat Ummu Haram tahta Ubadah bin Samit, ta kasance karkashin wani sahabi da ake kira Ubadah bin Samit. فدخل عليها رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما, akwai wani yini da annabi je wurin ta, fa at'amatu, ta bashi abinci, wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi gashi, wato tana warware gashin shi don a cire kwarkwata. Fala yafli wa yafli an, wato kanka ware gashin kan mutum kana tsince mishi ko kwarkwata ne ko kura ko dai wani abu. Bari mu tsaya nan kafin mu nisa. Alhamdulillah, wannan shine ainihin karatun da malam yayi wa raddi. Ga kuma kaɗan daga raddin da malam yayi wannan talikin bawa, kuma ga duk wanda ya bibi ainihin karatun zai ji Maulana Amirul Wa'izi ne bai ma shiga wannan raddi ba, sai da ya danna muryar wannan malami duniya ta ji, sannan ya shiga yi masa raddi. Maimakon su ce wa mutane su koma su saurari ainihin karatun, shine suka bige da wannan ha'inci da wannan munafunci. Kuma abin takaicin wai wanda ya wannan ha'incin da ɗaurewar gindin malamai da ake cewa malamai, wai limami ne na masallacin Juma'a yana wucewa gaba ya sallah, al'ummar annabi su bi shi a baya. Wa iyazu billahi, ni dai ba zan iya bin wanda zai iya siyasantar da annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam irin haka sallah ba. Bari ku ji kaɗan daga raddin da malam yayi wa wannan malami da ya nasabta wa annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam wannan ƙazanta. A gurguje jama'a, cewa tana ƙarshen Ubadah bin Samit, ku yi wani abu da Allah. Karatun nan din nayi shi sanka kamata ya ku yi haƙurin bi da ya ce tana ƙarƙashin Ubadah bin Samit, ai na daka su akai, sai ku datsogun sai ku jona masa, ya san bai karatu ba. Ban gaya muku ba, shi Bukhari a Sahihul Kutubin yarwato 7,001, a nan yarwato
7,1890 tana ƙarƙashin Ubadatu bin Samit. Ina jin shi ne hadisin nawa ne 7,001 mai a cikinsa 7,001 Bukhari can ƙarshe na da tsayi tata Ubadatu bin Samit. Tata Ubadatu bin Samit a wani lambar take? To ai shine 7,001 kawai tata Ubadatu bin Samit nake son a 7,001 take ko? Khalas ai shine abin da nake so ba shine dai abin da nake nema. Tana ƙarƙashin mana yana aurenta lokacin. To ku bude 2,895 mahaukatan banza jahilai daƙiƙai za su yi annabinsu sharri ba ba sai ku bude 2,895 a Buharin da yanzu shi wannan shashashen ke ba karantowa yana da can wani sabon karatu ya kawo har yana wani cewa yadda malamai suka fassara da ya za fassara Buharin ya karyata kansa da kansa. Ta Ubadatu bin Samit 2,895 za ku ga anan ce fa tazawwaja bi Ubadatu bin Samit fa kharaja biha ila al-gazawi ba ai ma auren banji Anas din wanda ya can a can tun a zamanin Annabi sadda yaje bacci akan cinyarta tana karkashin Ubadatu bin Samit kuma 2,895 na cewa auren nata da Ubadatu bin Samit ma sai a zamanin Muawiya da za a tafi yakin Gautu akai auren. Ku duba za ku gani cewa fa tazawwaja bi Ubadatu bin Samit fa kharaja biha ila al-gazawi sanda za a fita yakin akai auren sannan ya fita da ita yakin a kashe ta. Wannan Anas din yana da hankali. Shi ya ce sadda aka kama Annabi kwarkwata tana karkashin Ubadatu bin Samit kuma Buharin da aka kuma ruwata daga gunsa ya ce ba ya auren ba ma sai bayan ba Annabi da sama da shekara 30 sai da za a tafi gazotul bahar aka yi auren bayan wafatin Annabi da shekara kusan 30 wani 30 ma sai dai magana 40 tun da Muawiya aka yi maganar shekara 40 ake da wafati. Kun guga wurin in kun koma gun Muslim da wani kulumboto da suka ta san su yi su hada ya gagara kuma na koma gun Muslim 1912 za ku ga ya kwawo shi da wani lafazin da yake kulla kofar gagagam fa tazawwaja Ubadatu bin Samit ba'du ma'ana ai ba'adal hikaya ba ya auren ba sai bayan kisar dan Ibn Hajar da koyi iskancin wai ai tayu mutuwan auren mutuwa yayi daga baya aka kuma yin auren to ba'adu ta ƙaryata matsiyaci ta ba ai auren ba sai bayan kisar ya koma cikin Muslim matsiyaci kullun su kazanta ma'aiki shine himmarsu su bijirar da Annabi ga cin mutuncin magauta to ba'adu ta ƙaryata matsiyaci. Yau dai in fusata gaba ɗaya tunda duk garan ma da ake ana ku duba cin mutuncin da suke makin ce Allah ya ji kansu Allah ka yafe musu Allah ka musu rahama ai gaba da batan su kai a gaba haka ake hawa na to Allah ka tsine musu wacce duk za a yi ayi wata zawar ba da jini sami ce ba'adu ai ba'ada alwaqi ba'da alqissa ba ai bai taba aurenta ba sai daga baya ya aure ta kuma Anas din ne Muslim ku buda kun ga gurin 1912 kun ga tazawwaja ha ba'adu ko ba ku gani ba to ta ƙaryata wannan maƙaryacin Ibn Hajar maƙiyin Allah maƙiyin manzon Allah to gace nan za ku ga ba'adu da ta ƙaryata shi sai a gaya wa shi ɗan Kaduna muna jiran ka sake karatu kanar tata to tana cikin Buharin tana Muslim auren sai a zamanin Muawiya aka yi shi maƙiyan Allah maƙiyan annabi sharrin za ku yi annabin ku ba ku iya yin sa ba gashi ana kakkama ku a riwayoyin naku ta ƙarya kuke addinin annabin ku ɓata shi kuke kuna mai da shi kwarto wai kuma wai muskore wadda nake in nace an mayar kwarto wasu ta zama abin cewa wai na faɗa ku suka faɗa ni korewa nake
akwai kwartancin da wuce ka shiga gidan mata aure taimaka girki ka ce koci mijinta bana ka tada kai da cinyarta ta sa hannu akan ka tana maka kama kurkuta kai bacci a cinyarta kana mafarke sai an ce wai an sun mai da shi kwarto sai a ce ka yi zagi a'a sun yi zagi ka kora zagi to me ma'anar wannan abubuwan da aka yi kun ga wannan ta cewa ummu haram ba wanda ya san wannan matar ta kamaimai dan za ku san ba wai ilimi ne ya tawaye shi wannan mutum mai dogon gemun nan ba nutsuwar kirki bai da ita to ku kalli karan da ya yi da yake nuna kwakwalwarsa ta yara ce ya ce ba wanda ya santa malaman hadisi kakaf sun bincika ba a san wace ce ita ba yana tafiya ƙasa kuma ya ce ibn wahab almajirin malik ya ce ba halar annabi ce mana ya kumbun annabi ce ba ku ga shashasha an ce ba wanda ya santa to aka gano kuma ya kumbun annabi ce. Alhamdulillah wannan kaɗai ne daga raddin da Maulana Amirul Wa'izina ya yi wa wannan mutumi na Kaduna. Ga kuma duk wanda ya koma ainihin karatun Jawful Fara 144 zai yi cikakken wancan surutai na wannan mutumi na Kaduna da kuma cikakken raddin da Maulana Amirul Wa'izina ya masa, wanda a ciki wannan zindikin bawa da ake cewa limamin Juma'a ne wai shi ya ciro wannan sakan 37. To ita kanta sakan 23 da ya jona wannan sakan 30 din ga ainihin yacce Maulana Amirul Wa'izina ya koro karatun a karatun Jawful Fara 108, wanda wannan karatu yana da matukar muhimmanci ga al'ummar musulmi da su bi shi tun daga farko har ƙarshe. Akwai al'amura masu muhimmanci a cikinsa. Akramakallahu, bismillah. Muka tafi 43 duk wannan ƙararai na Anas ga sunan na faɗa wara kuma abu har kawai Buhari na tsaya ba wanda ya ce na yi ƙarya. A nan ne ja ta iko hadisul fali allazi rawa Anas, na zo muku da hadisi mummuna magana kama wa annabi kwarkwata da Anas ya kuma kirkirowa, kuma a ina a ɗakin matan aure, a ina a gadanta, a ina kan cinyarta, kan annabi kan cin an ce sun yi katun dinsa sun yi, to me zai hana su yi kuma ce za a zanga-zanga kan annabi kan cinyar matan wani a ɗakin wani a gadon wani, wa sai da taimaka girki ya ce ƙoshi sannan. Kuna ga irin yadda na yi fata-fata da ƙaryar da na fito da ita sanka-sanka darasi na 44 ka shabtu annahu musdana'un ƙarya Anas ne yake daga hadisin Kulsum ya datso magana kama kwarkwata an yi san manatari ba da mata kaddam min ad-durus wa radd da Anas annabi nabiyya kana zaba ila baiti ummi harami wa muslim na tabbata ƙarya yake annabi bai taba zuwa gidan ummu haram ba, bai taba zuwa gidan ummu sulaim ba. Na kuma kawo hujjojin da suke tabbata wannan a cikin Buhari yake ƙaryata kansa da kansa 2038 Buhari yake ruwato magana zuwa gidan ummu haram ƙarya ce. 2039 magana zuwa gidan ummu sulaim ƙarya ce. 3101 magana gidan ummu haram ƙarya ce. 3281 magana ummu haram zuwa gidanta ko ummu sulaim ƙarya Anas din yake. Shine hikayar Zainul Abidin daga Nana Safiya da ta gaya masa shiga ta gurin ma'aiki a masallacinsa ba ma a wani guba a gidansa, wasu suka gan shi da ita ya kwalla kira suka dinga neman tsare, ya Rasulullah Allah ya tsare mu ma zai ce ku zo ku kalle ta ku ganta Safiya ce, ya Rasulullah Allah ya tsare ce shaytan nake gudu ku kalle ta sosai. Shi zai tafi gidan wata, wani kwararo ya shiga gidan wata, ya shiga ɗakin ta ya hau katifar ta da kai da kafarta, kuma shuru ba wanda ya taba tari. Inda a gidansa a masallacinsa za a gan shi da mace ya dinga kiran a zo a ga wace ce, don ya san abin da zai biyo baya. An yi wancan abin za a ji tsit, wallahi ƙarya yake bai kirkire ta ba sai a ɗabakar 4, wasu ma ɗabakar 5 ya zantar, ya haura shekara 80 a duniya. Sabon duk sun mutu sun kare, koma daidai da ɗabaka za ku gani ya isa ya faɗi wannan a ɗabakar tsakiya ya isa.
na gaya muku daga hadisin kulsum ne, ƙaryar ga wanda aka sa ya fara ta kulsum kanin zainab bintul mustalik din na nuna muku ga yadda aka fara ƙaryar asiri ya tonu saboda me dan wansa ya zantar da hadisin da ita zainab din ta gaya masa. Ƙarya ne magana ta kama annabi kwarkwata ba ai ƙarya ne. Suka ɗau hadisin suka tamfatsar da shi, aka ɓoye isnadin kulsum ɗin, aka ƙirƙiri sabo, aka ba Anas aikin, ya kuma yaɗa hadisin da wannan ma'anar. Bukhari ya kuma ruwaita. Can kuma suka je hadisin da yake na Ummu Haram wanda aka ce aka kada da ita, ba Ummu Haram ba Ummu Sulaim ba, na Maimuna, ai kaso ne, ɗarafi suka hada, ba maganar ganin Muawiya ba a kogi wanda daga nan ta fito sai ga sunan Muawiya karara, an rushe annabi, an daga Muawiya, mutanen banza. Na ce muku to ku kalli hadisin gashi asalinsa Ibn Abbas ya rubuta daga na Maimuna yadda aka yi ru'uyan nan a ɗakinta a kan cinyarta, annabi ya mafarkin nan kwabo da kwabo. Suka ɗauke suka kai ɗakin Ummu Haram, da gidan Zainab aka kai bintul Mustalik, asiri ya tonu sai suka ɗauke aka ba Anas. Shi kaninta wancan Kulsum asirinsa ya tonu sai suka ta kokar makaɗar da ba sahabi ba ne. Kun ga tonan da ne musu cin amana da suka ta yi kan ɓoye cewa ka a gane sahabi ne. Wani ya yi tari sai suka ɗauko ƙaryar nan sai suka ba Anas aikinta, sai kirkira kan yar uwarsa. Shi kuma kwabo da kwabo waccan ƙaryar ce ta dawo nan. Maganan mata sun buɗe ƙirji suna karka girgiza mama, suka kuma ruwaitatta wadda can ta Kulsum ta tashi sai suka mai da ita gurin Muhammad bin Sa'ad. Buhari ya ruwaita, sun kwakwaye jiki, Umar ya zo suka tafi suka nemi mayafai, annabi ya dinga kirari yana shaidan ya ganka ya gudu, sun nemi mayafai. Tana Buhari din na kawo daki darussan nan suna nan duk sun ji ni, amma annabin a banza yake, abincinsu kawai su, abincinsu ne dame su, abincinsu ne dame su.